Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu ne bidiyo ne mai matukar amfani wanda duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai ji daɗin wannan bidiyon. Bidiyo ne wanda muka kawo shi akan WhatsApp. Kamar misali akwai mutanen da duk Juma'a za su turo ma da sako na barka da Juma'a, ko kuma misali kamar sako na sallah haka barka da sallah, ko kuma wani biki ya taso misali kamar invitation ne ake so a tura. Kamar yadda muka sani misali yanzu kamar idan ka je ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, idan ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, kamar yanzu misali wannan sakon gashi nan. Kamar yadda muka sani idan ka je kai kokari zaka tura mutane, a nan wajen za su baka damar ka tura da kamar mutum 5 ne. Gashi nan misali, gashi nan idan kun kula za ga gashi nan suna sanar min da cewa wannan sakon sai dai na tura iya mutum 5. Gashi nan idan kun kula za ga gashi nan suna nuna min cewa wannan sakon sai dai na tura mutum 5. To amma a yau insha Allah idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, kuka tsaya kuka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ku ga hanyar da za ku bi ku tura sako, ku tura sama da mutum 500 ko sama da mutum 100 ko sama da mutum 200, ya danganta da adadin da kake so. Ku tura min sako ɗaya a lokaci guda. Ma'ana kamar yadda na je na danne wancan sakon, misali wannan sakon zaka tura shi ne, idan ka tura shi misali za ga shi ne a lokaci ɗaya zaka tura wannan sakon, amma mutum sama da 500 ko 200 ko 300 za su samu wannan sakon. To abinda zaka yi a nan wajen shine, abu na farko da zaka yi idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka shine zaka zo ka taba nan wajen, gashi nan zaka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi zaka yo ƙasa ne, ga wani waje nan wajen inda aka sa new broadcast din nan, ga yana new broadcast nan wajen gashi nan, zaka zo ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi zaka zabi adadin mutanen da kake so ka tura wannan sakon na barka da sallah ko kuma barka da Juma'a. To abinda zaka yi shine zaka zo ka zaba, gashi nan zaka bi a hankali, zaka zaɓi adadin mutanen da kake so ka tura wannan sakon. Gashi nan a hankali zaka bi ka zazzaba, gashi nan a hankali zaka bi ka zazzaba mutanen da kake so ka tura da wannan sakon. To kamar yanzu misali idan kun kula daga nan sama za ga gashi nan, za ga na zaɓi mutum 14 daga cikin mutum 1024 da nake da su. Gashi nan idan ka gama zaɓawa mutanen da kake so ka tura wannan sakon, zaka zo ka taɓa nan wajen tick ɗin nan, zaka taɓa shi kamar haka. To idan ka taɓa shi, to a yanzu a nan wajen duk sakon misali idan ka tura salam haka, ko ka tura hi ko wani hello, gashi nan duk dai kai duk wani sako da ka tura. Misali yanzu bari in nayi salam haka, idan ka tura to wa'annan mutanen mutum 14 da na sa a nan wajen gaba ɗayansu za ga sako ɗaya ne kawai na iya sallama na tura. To amma duk wanda na je na yi selecting ɗinsa na zaɓe shi, to wannan sakon zai ga wannan sallamar da na yi. Gashi nan za ga abun kamar group ne amma kuma ba group ba ne. Za ka gani ga su nan, ga mutum 14 nan da na zaɓa, za a gansa gashi nan. Idan kana so ma misali idan ka ga dama za ka iya zuwa nan wajen, gashi nan za ka iya rubuta sunan da kake so ya kasance kawai duk lokacin da ka tayi za ka tura wannan sakon, kawai da ka zo ka san sunan da ka sa wannan abun, da ka taɓa kan shi za ka je ka zaɓo abin da kake so. Kamar misali idan ka ga dama za ka iya tura hoto ko kuma bidiyo ko wani abu mai kama da haka, duk abin da kake so dai, duk wani abu da ka zo ka taɓa ka zaɓa misali. Gashi nan duk wani abu dai da ka zaɓa misali.
gashi nan misali yanzu ko wannan wayar gashi nan idan na tura ta anan to wa'innan mutum 14 sai sun ga wannan sakon na wannan wayar gashi nan. Idan ka ga dama kana so idan bidiyo ne ma zaka iya zuwa ka tura, idan koma dai menene idan ka zo ka haɗa mutane a nan wajen za ga wajen kamar group amma kuma ba group bane, hanya ce da WhatsApp suka sauƙaƙawa mutane wajen tura saƙo da dama. Kamar misali wanda suke YouTubers ko kuma wasu dai wanda suke yawan tura saƙonni da yawa, idan suka zo misali suka bi wannan hanya ce da za su bi cikin sauƙi su isar da wannan saƙon wannan abin da suke so. Idan suka je suka haɗa kan mutane suka zaɓi adadin mutanen da suke so su tura wannan saƙon, suka tare su a waje ɗaya, za su zo su ɗauko wannan saƙon guda ɗaya, za su ɗauke shi tura. Idan suka tura kuma wa'annan mutanen da suka tara a nan wajen kowa da kowa sai ya samu wannan saƙon. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi wadda duk wanda ya bi ta zai ji daɗi, wanda duk wanda ya ga wannan bidiyon zai ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuma za ku samu sauƙi wajen isar da duk wani saƙo da kuke so. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Sannan idan bidiyon ya burge ku ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.